sai yanzu yi da zafi yake zuwa. Ok, akwai jini a ciki? Eh. Akwai jini, jinin a farkon fitsarin yake zuwa ko daga ƙarshe yake zuwa ko kuma? Sai daga ƙarshe. Yawwa, masha Allah. Gaidan ka? Kalli ƙasa? Yawwa, to na ji duka bayananka da kuma abin da yake damunka. Ka gane? Saboda haka yanzu akwai gwaje-gwaje da zan rubuta maka. In na rubuta maka gwaje-gwaje za ka je ka gurin gwajin jini, lab kenan. Idan sun ɗau jininka za a gwada, idan sakamako ya fito za su gaya ma ranar da sakamako zai fito, za su turo mu ta cikin kwamfuta na. In suka turo mu ta cikin kwamfuta na, in ya so zuwa gobe sai ka dawo. Idan na ga sakamako, in ya so sai na rubuta maka magunguna wanda insha Allah in ka sha zaka abin nan zaka samu sauƙin Allah yadda. So yanzu gashi na cika gwaje-gwajen duka, na tura musu can gurin gwajin jini. Idan ka tashi in ka fita akwai jan layi, idan ka bi jan layi a can waje zai kai ka har ɗakin gwajin jini. Daga ka je kawai zaka miƙa musu wannan katin, za su ga gwajin da na tura musu sai su ɗau jini ka sai su gaya maran da za ka karɓa, za su turo mu a cikin nan. Daga nan kuma in ka gama za ka je ka gurin karɓar magani, pharmacy kenan, gidan magani. Su ma na tura musu kalan magungunan da na rubuta ma, kaɗan sha kaɗan ji sauƙi kafin a turo mu wannan sakamakon gwaje-gwajen da na baka. Su ma an ka je kawai zaka ba su kati, za su ga maganin da na tura maka ne so sai su baka. Haka shi ma gurin biyan kuɗi da za su ga ka daga can insha Allah. Kana da wani tambaya ko wani ƙarin abin da kake bukata? Wato Allah ya ƙara sauƙi ko to sai ka dawo. Allah ya ƙara sauƙi. Katin naka.